Nina zaman yaya na biji Hausa ba zan ga da turanci don ka gane shebi when I see picture talk say na my elder brother ji abun wannan ji dan na zama kwata na my elder brother ka ga ya ci na waya na da agogo na talaka ka san wo ga yi so